Za ku ci. Me za su ci ta? Za su mutu wallahi ko ɗanɗana ba mu ba ku ba. Wannan sa'a kuka ji ƙanshi. Ko ƙanshi ba. Wannan sa'a ma kuka ji kuka ji. Bahariya munan ga sarkin maka yana mana. Ga munan a Madina muna ta ci. Wannan ma sa'a kuka ci. Wallahi sai dai gwangwani ya satan muku daga amma Allah ba ku ci ba sai dai ku mutu. Ba ku ci. Ku zauna a Najeriya ba ku ci ba. Najeriya ku ba za ku ci ba. Magarin uwarku bane ba kuma za ku dawo. Mu ma gashi nan muna cin daidai iya abin da Allah ya hore mana. Kuma sarkin makan ai ba kanin gyatumin ku bane ba. Mu Buhari muna nan muna tare da shi don ubanku. Mu ma ba mu fidda rai ba makan nan za mu je ta. 'Ya'yan iska, iyayenku sun sace kuɗin ƙasa sun kai ku ƙasa kuna wani iskanci kuna mana wani bidiyo ko ƙanshi ba mu je ba. Ga mu nan mu ma ba mutuwa muke ba ai ba to muke ce ba don durin uwarku.